shahararriyar ta yi fice fannin maganin Hausa musamman ma herbal medicine saboda tana da maganin sanyi, tana da maganin hawan jini da dai sauran ko maganin haihuwa idan kuna bukata sai ku bar zai ofishin hajiya bilkisu mai magani. Hajiya nan za ta yi bayani da bakin ta. In ga wannan sunan shi bilisin, wannan yana magani ciwon sanyi mara iri-iri ne. Wannan ma kin gani wannan magani ciwon sanyi ne, wannan shi ma yauwa. In ga wannan kamar mutum magani kamar mutum yana da basir ko dumbura yana fita ne ko ana tusa ne ba a rike alwala, wannan yana magani. Wannan yana magani yauwa, shi ne wannan maganin BP ne, kamar wanda ba su a samu icecen bashi, wanda ba su a yi abinci, kowa yana abinci su ba su a yi ba, wannan to shi ne maganin BP kenan. Su hajiya wannan an da ji takaitaccen bayani daga bakin hajiya bilkisu. Domin samun cikakken bayani sai ku garzayo ofishinta da ke Zingin Road wajen hajjiyan. Jama'a yi ma dai bari in dandana maganin hajiya bilkisu domin in je da mutane su yi. Lallai dai gani ya kore ji, tabbas wannan maganin na musamman sai ka sha zaka. More music at nigerlude.com. Oh no. Girl, it's up to you, but I pray you say I do. Go tell your papa, say na me they come for you. Kaije nange bishop na ega digo. Iyo gogo. Kaije nange bishop na ifa digo. Today na today. And when I finish you gon' know say me